lokacin da a iso nesa ta matso kusa zami auren mani da ke masoyiya. Lokacin ya kusa nesa ta matso kusa komai yana da lokaci gana miyayi. Mai soyayya a ce tuni na samu ne kun ganni da mai sona jiki ta dafa ni ita na ce na zaba ita mata ce ni a gida ta nuna ni gana ta zaunu gugu sanna sannu masu sanya idanu. Direban kauna mai sarrafa kaina na yi kasa da kaina na gaida mijina in dai soyayya ce Allah ya lamunce ni ce karshen zance ba mai iya mun kwace na yarda da kaina. Barin soyayya ke din nan ba dama kin nuna kwarewarki zan saka miki nima ba kya tauyan komai kin danka mini dama na zama dan gata sannan na gaban goshi aurenki nake fata Allah ga mu da burinmu. A cikina akwai jikinka A jinina akwai jininki a kasana akwai kasanka ki aje na ki dauki dauka wa zai tume ka kai da naka duk yadda ake so kin kai dan haka na ce sai kai a raba ni da kai a gacin kai. mai wanke ni ke ce mai tada ni ke za ki haɗa shayi mai zafi a daren sanyi in ba yarda ba tsantsar soyayya ba a jihar mu akwai mata ban gane su ba sai da ke. Ni din ni ce dai ni ce wacce na dace dai in dai soyayya ce Allah ya lamunce ni ce karshen zance ba mai iya mun kwace na gagar yan mata. Ni din ni ne dai ni ne wanda na dace dai dai soyayya ce Allah ya lamunce ba me iya min kwace na gagar yan gayu. TK Adam ne.